Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A bidiyon mu ne mun kawo muku jerin jaruman Kannywood guda 50 da suka auri abokan sana'arsu kashi na 1. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu. Inganci TV. Tsohuwar jaruma Hafsa Shehu da kuma marigayi Ahmad Esno. A cikin shekarar 2005 ne dai aka ɗaura auren jaruman guda biyu wanda dukkaninsu sun kasance jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sun matuƙar shaku da juna sosai, sun yi aure irin na soyayya. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji, Allah ya karɓi rayuwar jarumi Esno a hanyarsa ta dawowa daga wurin aiki daga garin Maiduguri. A wata hira da BBC ta yi da tsohuwar jarumar ta masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Hafsa Shehu, ta bayyana irin matuƙar kaduwar da ta yi da ta samu labarin mutuwar mijin nata. Ta kuma bayyana irin yadda ta shaƙu da shi kuma take ƙaunarsa sosai. Bayan rasuwar jarumi Ahmad dai, Hafsa Shehu ta yi wani auren, sai dai bata jima a gidan mijin ba ta fita. Kawo yanzu dai jarumar bata sake yin wani aure ba. Fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Shu'aibu Lawan Kumarci da kuma tsohuwar jaruma kuma marigayiya wato Balaraba Muhammad. Shu'aibu Lawan Kumarci dai fitaccen jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma jarumi ne da ya jima ana damawa da shi a masana'antar. Ya yi fice a ɓangaren fitowa a aktin irin na 'yan daba. A cikin shekarar 2002 aka ɗaura aurensa da fitacciyar jaruma marigayiya Balaraba Muhammad, wanda Allah bai kaddari ta care a gidan aurenta ba, inda a hanyar kawo ta gidanta ta yi hatsari, kuma wanda hatsarin ya yi silar mutuwarta. Tun bayan rasuwar Balaraba dai, jarumi Kumarci bai sake aure ba sai da ya shafa kusan shekaru 20. Shi ma dai Shu'aibu Lawan Kumarci ya bayyana irin yadda suka yi soyayya da marigayiyar matar tasa wato Balaraba Muhammad a hirarsa da BBC Hausa. Fitaccen darakta kuma producer a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Hassan Giggs da kuma jaruma marubuciya Muhibbat Abdulsalam. Shi ma dai Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam sun kasance mata da miji na tsawon shekaru 15. An yi auren nasu ne tun a shekarar 2008, kuma Allah ya albarkaci rayuwar aurensu da samun karuwar 'ya'ya mata guda 3. Muhibbat dai tsohuwar jaruma ce, inda shi kuma Hassan Giggs ya kasance darakta kuma producer. Fitacciyar jarumar barkwancin nan wato Sabira ta gidan Badamasi da kuma marigayin jarumi Rabilu Musa Ibro, su ma dai sun taɓa kasancewa a ƙarƙashin inuwar aure. Mutane da dama dai ba su san cewa jarumi Ibro ya taɓa auren wannan jaruma Sabira ba, sai bayan ta fito ta gaya wa duniya, sai da ta fito ta gaya wa duniya cewa sun taɓa yin aure da jarumi Rabilu Musa Ibro a wata hirarta da gidan BBC Hausa. Ta ce, na taɓa auren jarumi Rabilu Musa Ibro kuma har mun samu ƙaruwar ɗama, sai dai ya rasu. Sai dai tun kafin rasuwar jarumi Rabilu Musa Ibro, Allah ya kaddari rabuwar aurensu. Jarumi Al'amin Ciroma da kuma tsohuwar jaruma Wasila Ismail. Al'amin Ciroma dai tsohon jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma ya rike mukamai da dama a masana'antar. Ya jima yana bawa masana'antar gudunmawa. Haka ita ma jaruma Wasila Ismail ta jima tana ba da tata gudunmawar kafin daga bisani ta yi aure. Tun bayan aurenta ne dai aka daina jin ɗoriyarta a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Jaruman biyu dai sun yi aure ne tun a shekarar 2002. Allah ya albarkaci rayuwar aurensu da samun karuwar 'ya'ya guda 5. Mata guda 3 da kuma maza guda 2, sai dai Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin maza. A dade ana kallon auren jaruman guda 2 a matsayin aure mafi daɗewa da karko a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa da aka yi, sai dai cikin akasi a cikin shekarar da muke ciki aka samu labarin mutuwar auren nasu. Fitaccen jarumi kuma mawaki Tamim Yahuza, wanda aka fi sani da suna TY Shaba, da kuma tsohuwar jaruma Samira Ahmad. Idan za ku iya tunawa, a cikin shekarar 2012 ne dai aka ɗaura auren jaruman guda 2. Samira Ahmad dai jaruma ce ta jima ana damawa da ita a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ta jima tana ba da gudunmawa. Haka shi ma jarumi TY Shaba sun yi gagarumin biki a cikin shekarar 2012, inda mutane da dama suka halarci bikin nasu, kuma Allah ya albarkaci rayuwar aurensu da samun karuwar 'ya mace mai suna Nunu. Sai dai a halin yanzu Allah ya kaddara rabuwar auren nasu saboda ba sa tare yanzu. Sani Danja da Mansura Isa.
Sani Danja da Mansura Isa dai dukkaninsu biyun sun yi fice sosai kuma sun sanu sosai a bangaren shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sani Danja dai ba iya Kannywood ba, har a Nollywood yana fitowa a fina-finai. A cikin shekarar 2007 ne aka ɗaura auren jaruman guda biyu, inda aka yi gagarumin bikin da kusan za a ce ba taɓa yin irinsa ba a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma shine biki mafi shahara na jarumai da aka yi wanda kowa da kowa ya shaida. Biki ne da aka shafa tsawon kwanaki ana ta gudanar da hidindimu kala daban-daban. Jarumai daga ciki da wajen kasar Najeriya da manyan mutane sun samu halartar bikin, inda aka yi waƙoƙi iri-iri domin dai bikin duka. Allah ya albarkaci rayuwar auren nasu da samun karuwar 'ya'ya guda 4, mace guda 1 da kuma kannanta maza. Sai dai bayan shafa sama da shekaru 15 auren nasu ya mutu, wanda hakan ya zo wa mutane da mamaki. Tsohon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail na Abba Afakalla, da kuma tsohuwar jaruma Rukayya Dawayya. Rukayya Dawayya dai ta jima tana ba wa masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta gudunmawar, kuma wannan ba shi ne aurenta na farko ba. A ranar 4 ga watan 11 shekarar 2022 da ta wuce ne dai aka ɗaura auren jaruman guda biyu, kuma an ga dandazon jarumai maza da mata a wurin bikin, kasancewar abin biki ne na gida. Ummi Rahab dalilin baba. Ummi Rahab dai jaruma ce ta jima tana ba wa masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood gudunmawa. Ta shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood tun tana da ƙananan shekaru, inda ta fito a wani fim mai suna Ummi. Ta matuƙar karɓo sosai a gurin jama'a. Hakan yasa duk da ta jima ba a ganin ta a fina-finan Hausa, da ta sake dawowa a shiri mai dogon zango na Adamu Zango, aka sake rungumar ta hannu biyu. Ita ma dai a cikin shekarar da ta gabata ta 2022 aka ɗaura auren su da jarumi kuma mawaki a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Lilin Baba. Fitaccen furodusan nan Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma jaruma Hassana Muhammad, su ma dai kamar Ummi Rahab da Lilin Baba a cikin shekarar 2022 da ta gabata ne aka ɗaura auren su. Bikin Mai Shadda da Hassana Muhammad yana ɗaya daga cikin bukukuwan da aka yi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda ba za a iya mantawa da su ba. Kasancewarsa biki ɗaya tilo da ya samu halartar manya-manyan 'yan siyasa daga sassa daban-daban na ƙasar Najeriya. Kai ba iya Najeriya kaɗai ba, masoya daga ƙasashe daban-daban sun halarci bikin. Biki ne da aka ga dandasan jarumai manya da ƙanana na masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Biki ne da aka yi na kece raini, inda aka kashe maƙudan kuɗaɗe. Jarumi Adamu Zango da kuma tsohuwar jaruma Maryam Ebiola. Maryam Ebiola dai jaruma ce ta yi fice a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ta fara fim ne da wani fim mai suna Nas, wanda fim ne na jarumi Adamu Zango. Tun a wancan lokacin jarumar ta samu ɗaukaka da karɓuwa sosai a gurin al'umma, kasancewar fim ɗin ya yi kyau sosai. Jarumi Adamu Zango ya aure ta, sai dai daga bisani rayuwar auren nasu ba ta yi tsayi ba, suka rabu, inda ta sake dawowa masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, inda aka ci gaba da damawa da ita. Sai dai daga ƙarshe ta sake yin aure, inda ta auri wani ɗan kasuwa, Fatima Muhammad da kuma jarumi Sani Mai Iska. Fatima Muhammad da Sani Mai Iska dai sun taɓa kasancewa a inuwar aure, inda bayan auren nasu suka tare a ƙasar Ingila. Sai daga ƙarshe auren nasu ya rabu. A hirar da Sani Mai Iska ya yi da kafar yada labarai ta BBC, ya saida musu dalilin mutuwar auren nasu, inda ya ce shi ya sanya karatunsa ne a gaba, ita kuma matar ta sanya soyayyar mahaifiyarta a ranta. Hakan ta sa da ƙarshe dole auren nasu ya rabu, inda ta dawo Najeriya, shi kuma ya tsaya kammala karatunsa. Jarumi Sha'aibu Lisko da kuma tsohuwar jaruma Sulaihat, dukansu biyun da sun kasance jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Jarumi Sha'aibu Lisko da ya yi fice a ɓangaren fitowa a ɗan sanda a fina-finan Hausa, kuma ya auri jarumar ne tun a shekarar 2003, inda a 'yan makonni da suka gabata ya fito ya yi maganganu a kafar mujallar fim, inda ya ce sun shafa sama da shekaru 20 suna zaune lafiya da matarsa. Duk wanda ke wa 'yan fim kallon suna wasa da aure to ya canza. A yanzu auren jaruman guda biyu shine aure mafi daɗewa da kuma yin karko a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Fitacciya kuma shahararriyar mawaƙar Kannywood Maryam Baba, wadda aka fi sani da suna Maryam Sankantali, da kuma mawaƙi Abdul Kafino,
Maryam A. Babadi na ɗaya daga cikin jarumai da suka jima suna ba masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood gudunmawa. Ta yi waƙoƙi da dama kama daga na fim, na 'yan siyasa da sarakuna da dai sauransu. A cikin shekarar 2019 ne dai jarumar ta sanar da labarin yin aurenta, inda ta auri mawaƙi Abdul Kafino. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan wannan ne karanka na farko a wannan tasha tamu, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Sai mun haɗu a kashi na biyu.